buƙatar ya kirani yana da dama a ce wani labbai da wani kuma wata wani hajji ma'a amma har in ya riga ya kawo mutum kuma magana iyawa dole sai ya cika umara ita kaɗan in ya gama sanin iyo ko iyawa masu hajji da فقالت امرأة sai wata mace ta ce من أهل العراق mutanen ƙasar iraki نعم ما حديته sai ta ce mace ce harwa نعم يا أبا عبد الرحمن ya kai ba wa abdurrahman mace ce harwa فقال shi ce هديه sai ce haryarsa نعم فقالت له sai ta ce da shi ما هديه to mace ce haryar tasa قال عبد الله بن sai عمر abdullahi da umar ya ce لو لم أجد إلا أن أذبح شاة da a ce bai samu komai ba sai yi yanka akuya ita kaɗai لكان أحب إلي da ya kasance shi ya fi ruwa a gare ni daga a ce iyali yanka akuya ita kaɗai ya fi ruwa a gare ni daga a ce iyali حدثني عن مالك ya yi wani shi da maluku عن نافع ya karɓa shi da maluku أن عبد الله بن عمر cewa abdullahi da shi na umara كان يقول ya kasance yana cewa المرأة المهرمة ita mace wacce ta yarama da hajji إذا خلت idan ta warware لم تشتت لم تمطش wato mace taushidi ba shi ne bata kama gashin kanta ta turke shi حتى أخذ حتى تأخذ من قران har sai ta yi ruku من قرن رأسها daga kahon kanta idan mace ce aikin hajji kamar bayanin da aka jiya su ma mata suna da aski sai dai bambancin aski su da namu ita mace jelar gashin ta za ta kama sai ta sa alkamashi sai ta yanke can ƙarshensa shi ko na mutu ya kawo aka yi wasu ko intabi har ba a nan ne sai Allah ya ji kan masu tambi sau uku sannan sabo suka ce wani mufassiri ne ya rasu da mai sannan ya ce wani mufassiri ne da masu saisai da aka su ma mata suna da aski amma jelar gashin za ta kama sai ta yanke in ce umara ko in ce aiki kai can ƙarshen gashin da ke na إن كان لها حدي in ya zama amma tana da abun hadaya an gane ku in ya zama tana da abun hadaya to sai ta kama jelar gashin sai ta yanke kuma ta je ta hadayarta لم تأخذ من شعرها شيئا idan kuma tana da abun hadaya to ba za ta yi komai daga gashin nata ba حتى تنهر هديها har sai ta soke abun hadaya an gane ku idan ranar sallah ta yi ba za ta yi aski ba sai ta fara zuwa ta yi hadaya kamar yadda alhaji kamar yadda aka faɗa ranar babbar sallah ran tara da wata amuna a arfa ba za a ba arfa ba sai waɗuwar rana waɗuwar rana ya sunan lokacin ana gariba ta yi to ba za ka yi magariba ba a arfa ba za ka yi isha ba muzdalifa za ka tafi ko da kuwa magariba a wannan rana za ta kai ƙarfe ɗayan dare to ba za ka yi ta da sai ka je muzdalifa nan ne wajen sallar juma'a za ka yi don ka je muzdalifa a nan za ka yi magariba ka yi isha ka ci abinci sai ka kwanta ka huta ita muzdalifa a nan bai kallafa wa wata ibada a nan gurin ba wajen hutu ne kawai to idan aka kwana a muzdalifa ran tara da wata aka wayi gari kayan goma ga wata kenan to ranar sallah kenan to da safe idan an yi sallar asuba idan gari ya fara haske sai ku alhamar sai su tawo in suka tawo sai su zo mashi'ar da harami mashi'ar da harami masallaci ne a nan nuna sai su tsaya su yi addu'o'i su suka addu'o'i sai su matsa gaba sai su ɗauki abubuwa guda bakwai yanzu idan suka ɗauki abubuwa na guda bakwai sai alhaji ya tafi ije isoke abin hadayarsa shi ne abin da aka faɗa cewa hadaya ta fi son yawan nama shi sa manzo Allah ya ce raƙumi za ka yanka idan ya soke sai ka tawo sai ka jifa jifa a wannan ranar jamratul aqaba za a yi ga kuma ga wasu da aqaba in ka tawo ka wuce na farko na biyu to sai ka tawo na uku jamratul aqaba kenan don ka ce ko shi da kwa guda bakwai tsakuwar gwargwadon irin tsakuwar da ake sawa wato gafa a rubutu idan za a jefa kowace ɗaya tsakuwa ana bismillah Allahu akbar bismillah Allahu akbar idan da
ana son a wajen ɗiwon ɗauko ka ɗebi bakwai ka ƙara uku safaya ko guda biyu saboda ko da za ka kuskure a wajen jifa wannan safiyar sai ka ɗauko ka cika to idan kai wannan jifa fita za ka yi an gane ko dama kana jifan jama'atul aqaba kamar shi ne akan hanya misali a ce ga musuɗa ga ƙura ga musuɗa daidai dogon kuma a ce aqaba ne to kana jifansa wucewa za ka yi ba a addu'a to sai ka karɓo sai ka tuwo maka ka zo ka yi dawafi ka yi sa'ai ka ga a nan ka yi yanka ka yi jifa an gane ko ka yi yanka suka kenan ka yi jifa sai ka tuwo garin maka ka yi dawafi ka yi sa'ai to amma kai sai ka yi aski sai kuma ka yi wanka sai ka ɗau sababbin kayan da sallah sai ka sa amma ba za ka sha maka wani ba da waɗannan ayyukan guda biyar su ne abin da alhaji zai yi a safiyar goma ga wata da haka kunarin aikin alhaji ran goma ga wata aikin sa ina da yawa shi sa za ka galiba wani zuwan wasu alhazar da wafin na ranar sanda ke kuɗuce musu tsawon gudu fara to da haka in ya kuɗuce mutum ko ruji ya sa bewa babu ruji da ka bayar ta iya zuwa ɗanki ko da kayan gida ne ba sai kuma ko da haramu amma zan samu ne a rasar da kaje da haramu ka gama ka wuce zuwa ɗaya amma in ba ka samu dama ba da shari'a ta ba ka dama washe gari sai ka je kai da rabon ka ga ranar ɗaya da kalma kenan ya zama 11 da alhaji na حدثني أما yayin da mutum ya nemi kamar tsofuwa kamar da bakwai ne aka ce to kuma sai saboda kamar da kai bayani ya ƙara safaya idan guda bakwai nan sun jiga akwai safaya da hannun kaya za ka yi da wani safaya sai ka duba su kawai to alhamdulillah حدثني عن مالك ya yi mu hadisi kuma shirin jifa da yawa mu a wasu muna cajin jifa shaidan to abin da ake so ka rika cajen ba ba ka rika wani jifa shaidan ba jamra ake so jamra gurare ne guda uku kula wasu ɗan arawa wannan aikin annabi ibrahim ne da aikin ɗansa ismail lokacin da annabi ibrahim ya yi mafarki yana yanka ismail ai a ranar bakwai da wata na zulhaji wannan watan da muka shiga yau biyu ko ba ranar bakwai da wata to da yawa ya gari sai ce wannan mafarki ran bakwai da wata ta yi mafarki ran bakwai in kawo ya gari nawa ga wata kenan takwas sai yawa ya gari ina cewa wannan mafarkin daga Allah ne ko ba daga Allah ba to lizalika zikira zalika lizalika sumiya zalika yawm tarwiya saboda haka aka ambaci ranar da ranar tarwiya ana ranar kokonto ranar takwas ga wata to da in kwanta a takwas ga wata sai yi mafarki isa ta mafarki to takwas ga wata kai mafarki da ya kawo da nawa ga wata kenan tara to tara ga wata ba ranar arba ba kenan to a wannan ranar sai ki gane cewa wannan mafarki daga Allah lizalika shumi zalika yawm al-arba sai aka ambaci ranar da ranar arba to wannan abin da ya tabbatar ranar tara ga wata sai ce to gobe ko goma ga wata zai zatar da wannan mafarkin to ran goma ga wata kuwa sai ya ce wa hajar ki shirya ismailu za mu tafi da shi liyafa hajar ta yi wanka ta shafe shi da mai ta shafa mata rai ta gyatta ma gashinsa sai ya ɗan rufa ya ɗan igiya mai ƙarfi sai ya tawo da shi to da ya tawo da shi shi ne sai shaidan sai ya tafi sai ya je cewa hajar ke ibrahim wani yanka ɗan ke ne wai ya zama an da rabu a mawa wai na rai cewa Allah ne ya umarce shi sai ta ce ya ce Allah ne ya ce yi sai ta ce ya ce Allah ne ya ce sai ta ce in dai Allah sa ne ya umarce shi to je yi to sai ya dawo sai ya zo isha gaba Isma'il Ibrahim sai ya yanzu kai Ibrahim saboda kawai mujarradin kayan mafarki ka yanka ɗanka a mafarki
kuma sai ka zauka yanka shi sai shekar ɗan sai duka buso wa annabi Ibrahim wasu wasu ta cikin iska to yana ɗaga kai sai ya gaushe a tsibiri sai ya ɗauka kowane sai ce bismillah Allah bismillah Allah sai ya gudu to da ya gudu sai sace zuwa isha kansa ta ɗaya hanya kamar ya ɗan ba shi rata nan ma sai sace masa wannan wasu wasar nan ma ya sake jifa da aka yi haka sau uku to su ne waɗannan guraren da shekar ɗin ya tsugunguna suna kira su jama'at mu kuma ce jifar sheka wani zai dinga tsammanin ko shekaru ne a gida a ciki shi sa da yawa wanda ba makaranta ya je ba in ya sai ka ga ina wani kallon sha biyu a wani ma ka ga yana kamar yi wa abin sigar wulaƙanci ka ga yana ganin wacin da shekaru ma duk wulaƙanci ya ko shi takalma wani buɗe manyan wata ranar da ta yi da na gan shi buɗe manyan manyan yana sun yi rikar jina-jina wanda hauka kuma shi ne a yi da ba to da haka dan ka san cewa sha'airul lahi alamomi ne na addinin Allah shi sa in za a jefa aka ta ambata Allah bismillah Allah bismillah Allah dan a nuna ma ibada wa ibada annabawa sannan na biyu dan a nuna ma mafarkin annabawa gaskiya ne duk abin da annabi ya gani a mafarki gaskiya ne amma in ba annabi ba sabanin wani in ya zo in mafarki akwai ayatan baya a kansa kowane in yi wuce ya ga karatu sai shari'a ta auna an gane wannan domin da yawa ana zuwa da mawarki kawai ko shi ne da kasa ko shi ya yi ya ga to wannan sai an auna da ma'aunin shari'a in ba ka rufe wa ido wannan da can amma rubiyar annabi gaskiya ce a ga irin ta manzon Allah yi yace ya yi mawarki sun shiga ɗakin Allah mu'alliqina wa muqassirina amma da aka ruwa shiga ba a tare annabi ba aka ce ba zai shiga ba ya yi wata jarruki annabi ya yi ta jarruki ya kawo da shi da batariyar sahabbai dan maka asar amma ya zo zai shiga aka ce ba za ka shiga kuma ma ba sai mu da koji ba sai wata shekara abin da aka yi wa annabi ke sai na wani ya rasu da ba kai kai mafarki ka ce mun shiga wurin da wasu sun yi sassaye wasu sun yi kandi ba kuma wani wasu shakki wasu da mu shiga ko da tsiyatsiya masu ɗin annabi ya ce wani da na gaya baka mun shiga ne mafarki na gaya ma a wannan shekara mafarki na nuna gaskiya ne za mu shiga amma wancan da kai a wannan shekara haka aka yi yarjejeniya da ma'aikin Allah sahabbai zuciyarsu ta dubutuwa haka ne sai tashi har ta kai ma suna kusa su sa umarni manzan Allah saboda zuciyarsu ta fusata to sai aka ce to a zo za a yi wannan yarjejeniya aka tura sai na Usman saboda shi na Usman ba shi da doguwar matsala a wajensu ma'ana suna da mu'amala da shi kyakkyawa tare da suna mushrikai yana musulmi kama annabi Ibrahim a cikin annaba kan ka samu annabin da kowa yake son sa kama annabi Ibrahim dina da wala yahuda suna nasu ne nasara suna nasu ne mu kuma na ci a namu to haka shi ma sai na kusurwa to da ya tafi wajen a tattauna sai shekan ya nuna kuma ta ce ai an kashe ma Usman kaga dai da kuma wata to sai manzo Allah ya gwada musu wata mu'jiza sai manzo Allah ya gwada musu wata mu'jiza sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce a zo a baya ya buɗe hannun sai ce sahabban su kowa ya buɗe hannun sa aka yi mun baya sai annabi sai ya ce to da hannun Usman shi ma ne masa baya kuma Usman ya ga nan ya lafiya aka yi ka'ida da su bana ba za ka shiga ba amma shekarar mai zuwa za mu barka ka shiga ka je za mu rubuta ma maka kwana uku duk abin da ya ga dama ka yi fita ma za mu yi maka ita amma wanda ba za ka shiga ba amma da sharaɗin duk naka in ya zo gurin mu ba za mu da maka da shi ba kai kuma naka in ya zo gurin mu namu in ya zo gurin ka damar da abu sabai za su yi annabi sai abu kane su ashe akwai sirri a cikin abu shi kafin shekara sai musulunci idan da ruwa yadda
idan annabi ya tunkawo wato komai suke takama a sannan kuma annabi ya kwato su a shi sirrin Allah ke to da aka kuma da Allah ce da sahabbai to ai sai ku cire haramun ku kowa ya soke abin hajjarsa sai suka ki abin ya so sawa annabi sai da ya shiga ke gaya mata sai ce kin ga na masu umarni suki ta ce ya rasu da ai kai za ka fara shi shugaba shi ke fara kai za ka manzana yana kowa ya kwanci yaransa ya soke abin hajjarsa shi ke na kawai sabu kowa sai ya soke tun da annabi ya ne ba da jima wa jami'a sallallahu alaihi wasallam حدثني عن مالك أنه سمع بعض أهل العلم لا يشترك الرجل وامرأته في بدنة واحدة يهدي كل واحدة بدنة ina da ya taguwa ko je kai da matar ka taguwa juwa ku siya ka kaɗe ka kaɗa saboda mu gane shi ake na da an kusan yawan na kuɓanta shi sa Allah ya ambaci waɗannan kwanaki ayyamin tasharik kwanukan yanyare duk duwatsun da suke maka an cika su da nama duk an shirya wa ka Allah yake a cika ɗan da nama garin ƙarni duk wannan ƙarnin da jinin saboda ne saboda yin ma'ana da aka sai ake ta siyar da kuma kamar yadda na faɗa muku ma'aikin Allah ya ce sararwa kwana har da ɗari ya siya ya soke 63 da hannunsa sai ya bayar ce da alito ko ka soke da kowa sallallahu alaihi wasallam na wasu ila maliku an tambayi maliku amman bu isa ma'ahu bi hadi ga wanda aka aike shi tare da hadaya in haru fi hajjin yanzu ya soke ta aikin haji huwa muhillu bi umratin shi kuma ya yi harama ne da umra hal yanharuhu idha halla to shi wannan da aka ce soke na abu da shin zai soke ta ne idan halla in ya warware umarsa mutum ne zai tafi aikin haji sai ka ce da ana da raƙumin nan in ka je maka ka soke mu kamar karatun mu na kwanakin baya yanzu dukkan mu muna da